mun sake dawowa. Abasi Sala ne ta. Ta. Ya Ubangiji kamar yadda ka yi wa Dangote, ka yi wa Fadala, ka yi wa Nas da ta nima na bada gaske cewa idan dare ba za ka banna haka ba domin nima na kan ko da yake babu rana. Alama shine yanzu ana ba mu dama kuma jama'a kan hau ihu daga shiga na kuma yanzu sun rage kiran mu masu fama. Ta. Na zama superstar, na zama don dada, so in ke fly kamar na hankaka. Na zama mutumina, na zama ringmaker, ni nake scoring goals kamar Ronaldo. An haife ni na a zamanin Rivaldo. Kai ku zo mu je gida mu gaida babata, ko ku zo mu je gurin Khadija kanwata. Kai shadda mi gura, mata sai ka buba, kasuwa sai da rumfa, sabulu yana karfa. Can baya da na fara makwabta suka ce mini boy waste my time, duk da bana ɗora agogo a mara. Uhu dai na gina fasa na kwankwasa na farko aka ce min ba shiga, ba in an ce min so biyu to sai na tasa. In sa fura in dama, in sa siga in shama, in kashe kiɗi in jira ranar gobe kiyama. Kun aza na gama ne abun fa kaman faɗa ne, in ka huta ka ci duka ka suma a yi murna, ka ruga a yi buɗa a sa maka suna Liza. Ni ko in hannun nuna wallahi bana haƙura. Bana haƙura, cewa da ku nayi bana haƙura. Da.